Ni fa a rayuwata gaba ɗaya idan ina tare da ki sai in dinga jin farin ciki yana lullube ni, sai ina tuna ranar da aka ce ba a samu wani matsala ba a auren mu, dan ina ganin kaman za a samu damuwa. In dai ni ne nake iko da Hindatu, to Hindatu ba za ta taba auren ba nufi ba, matukar ina da rai. Wai me isa ake so a hallaka mata wannan hanyar nan? Wai wani laifi ne miki ne da kike mun haka? Ba abin da ya shafi da al'ada ko kuma kabilanci. Wallahi ni dai gaskiya ba wanda nike so in ba Ahmad ba. Ai Allah ya da ba wanda zai raba. Allah ina son ka taimaka min baba. Ina matukar son yarinyar nan. Wannan ya rage naka, amma matukar ni ne ma'aifinka kuma ina da rai, ba za ka auri wannan yarinya. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa unsa waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum innallaha alimun kabir. Shin nake kawo bambance-bambancen yare ko al'ada a cikin addinin musulunci? Na san cewa mu al'ada mu ba ɗaya bane amma addinin mu ɗaya ne. Kwana biyu yanzu za su sako min yaren ga da zama zauna ne ni ba zan yi da ba. To bari gaya miki wani abinta kofar na abu da take na ba ta red card ke na sake ki saki uku. B-Imam Communication Ventures ke ɗauke da wannan shiri mai cike da sarƙaƙiya rikita rugun tsini kan wasu ƙabilu guda biyu. Mama, dan mai magana mana ya kamata ka fahimta cewa wallahi tallahi ina son Auren ba za a yi ta nan gidan ba. In Allah ya yarda. Umarnin iyayena nake bi. Kuma ka riga kai ma ka san cewa iyaye ba abun wasa ba. Dole idan suka ga magana dole. Gaskiya baba ina son ta kuma ina son aure ta. Mu haɗa da ni da ko mu ce gidan nufawa. Rayuwar masoya ta kasance cikin kunci da takaici ta yadda wasu ke kyamatar kabilar da ba nasu ba wajen haɗa auratayya da juna. Shin bai yi bane koya domin ni ba Bahaushe bane ko Bafulatin ni ba nufe ne? Gidan nufawa. Sai dai ka je ka yawo. Don ba zan taɓa yi da ɗaukar yariya ta ba nufiya ya aure kowane Bahaushe ba. Malam Bala ka san abin da kake faɗa kenan? Labari MB Imam Tsado, tsara labarin daki-daki Ahmad Garba Shehu, shiryawa Abubakar Habin Hajiya, ɗaukar nauyi MB Imam Tsado. Tata talla da fidda tsaba cikin tsakuwa Anas Tubarkalla, ba da umarni Haruna Talla mai fata, sardaunan samarin arewa. Gidan nufawa.